to ba yanzu maganar da ake nasu wai dan Allah yanzu mutum da hankalin shi za a baka shugaban Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan abin da zaka sa a kasafin kuɗinka na farko shine ka ware naira biliyan 5 a siya maka jirgin ruwa na hutu. Saboda Allah. Wannan shi ma na kasa gane lissafin wannan. Edita da a ce ma wato jirgin shugaban ƙasa ne sai ku ce ai za a tafi Ingila, za a tafi South Africa, za a tafi Kenya taro na shugaban ƙasa, kuma ka ce shugaban ƙasan baya kila ba shi da shi. Yacht ba ma jirgin tafiye-tafiye ba ne kwata-kwata. Jirgin sharholiya ne kawai. Jirgin tsere ne, racing ake da shi da cruising da kuma wato sharholiya a shiga a kwanta a yi ta yawo. Dan girman Allah kai da kake shekara 70 da wani abu, dan Allah me zaka ji a jirgin ma an ka je ka shiga? Saboda Allah. Dan Allah me zaka ji? Kuma abin da zai baka haushi wato Najeriya aka ware Farisa, biyar din da aka ware in ka kalle su loan din ɗaliban jami'an Najeriya gaba ɗaya da aka ce za a bayar, muka zo muka yi ta yabo biliyan 5.1. So gaba ɗaya ɗaliban Najeriya kuɗin da za a ba su na bashi na su je su yi karatu gaba ɗaya kuɗin daidai shi, ko kuma ɗan kaɗan ne ya rage an ware shugaban ƙasa zai sayi jirgin hutu ɗan shekara 70 da wani abu. Sannan an ware biliyan 4 nasu za a gyara gidan shugaban ƙasa. Dan Allah a ina Buhari ya kwana? Yanzu inda Buhari ya kwana, gyare ka tuna lokacin da Buhari ya dawo daga Ingila, aka ce wai beraye sun hana shi zama guri kaza, aka ware makudan kuɗi aka yi gyara. To wai yanzu kuma an ware biliyan 4 za a sake wani gyaran. Dan girman Allah ina Buhari ya kwana yanzu? Za a gyara. Kwana inda Buhari ya kwana. Shine a babban abin lissafi da tunani. Me za a gyara? Gurin da mutum zai kwanta. Wanda shugaban kasa har da first lady ta ma biliyan 1 da biliyan 500. To biliyan da biliyan 500. Ai akwai mataimakin shugaban kasa shi ma an ware masa biliyan 2 da miliyan 500. Biliyan 2 da 500 na mataimakin shugaban kasa. Amma yan Najeriya suna bacci. Biliyan 1 da 500 na matar shugaban kasa, sannan kuma biliyan 4 na shugaban kasa, biliyan 8 za a musu gyare-gyaren gidajensu. Saboda Allah. Kuma wannan ma fa so mun taɓi ne. Kuma yanzu ka dawo ka ce ka san halin da 'yan Najeriya suke ciki, ka san babu kaza, ka san cewa ni ba kasar da na jima da dawowa daga lamarin Najeriya. A dai zamaninmu dai da na 'ya'yanmu ba na tunanin za mu ga ci gaba ko za su ga ci gaba a ce wai Najeriya ta gyaru yadda ya kamata. Saboda shugaba idan ya zo duka irin waɗannan abin nan matsalolin su ya kamata a ce mun gani. Duk shugaban da ya zo kamata a ce irin abin da ya shafi rule of law, ka gane, social justice, irin mu ga cewa ana yin adalci ga jama'a. Adalci, so in dai babu adalci shine sirrin duk wani ci gaba da kake gani waɗannan ƙasashen na duniya suna tinkaho da shi. Wallahi adalci ne. Daga ran da aka fara adalci to zaka ga komai ya iya abin nan. Kai da kake shugabanci ka tsaya gani, oke, shin na yi adalci, na yi daidai, shin na kyautata wa mutanen da ke zaune a ƙauyen ƙayau da ke can suna fama da 'yan ta'adda suna kashe su, na kyautata musu yanzu idan na zo na kashe abu kaza a kaina, ko in na bari ɗana ya yi kaza, ko in na bari matata aka siya mata kaza, ko in na bari mataimaki na yi kaza. So idan dai babu wannan a zuciyar shugaba, sense na adalci, shugaban ni na gana Najeriya da ya so ya kwatanta yake ta magana kan rule of law ko kuma social justice, yar aduwa ne. Haka ne. Ka gane, ya so ya yi waɗannan shirme-shirmen ba. Kuma Allah babu lafiya ma ba wai muna cewa ya yi bane. Ka gane abin nan, amma yana ambatawa yana so a yi. Kuma akwai abubuwan da ya na kokari, misali kaga ai lokacin Obasanjo kan ya sauka ya ƙara kuɗin man fetur Yar'adua ya dawo da shi, kuma mu dai a lokacin Yar'adua ba mu ga wannan muka abin. To edita kaga fa bayan duk wannan abin da muka lissafa, karka manta akwai wata biliyan 2 da miliyan 900 ta motocin alfarma na shugaban kasa. Bayan jirgin biliyan 500 din akwai kuma motocin alfarma SUVs.
su kuma abin nan na SUV za a siya su kuma nan biliyan 2 da miliyan 900 kaga kenan biliyan 3 ba miliyan 100 sannan edita bayan wannan akwai wasu ina wanda Buhari ya siya to ina wanda Buhari ya siya ai Nasiru bayan wannan motocin fa na alfarma na shugaban kasa akwai kuma motocin aiki da su na gidan shugaban kasa su ma biliyan 2 da miliyan 900 Najeriya fa sai hakuri ba to maganar gaskiya malam ni kuma Nasiru da kake cewa ina na shugaban kasa ai al'adar da 'yan siyasan Najeriya suka dauko duk gwamnatin da ta zo ta sayi motoci da kaya ai waɗansu ma ƙarawa suke in suka tashi tafiya in aka tashi sai ai gwanjan su gaba ɗaya yanzu motar da aka siya miliyan 200 sai a ce an siyar wani akan miliyan 10 sai a yi receipt